ni farin ciki zan nuna. Zan nuna, ni farin ciki zan nuna. Zan nuna da ni da Asiya autar mata. Farin ciki na kai zan nuna. Autar albishin ni nake maku mai fansa. Asiya ta yi min alkawari. Asiya ta yi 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 alkawari. Ina nan sai biyo malam ina ɗan rera waƙe na. Asiya ta yi alkawari. Sai Asiya ta kira ni waya ta ce MB ina kwana. Asiya ta yi alkawari. Asiya ce take magana fatan kaga da zance na. Asiya ta yi alkawari. So nake yau ka bani bayani me yasa wai kake so na. Asiya ta yi alkawari. Ka mata man a social media wai kai kana so na. Asiya ta yi alkawari. To ina ne ka san suna na har kake so na. Asiya ta yi alkawari. To nake yi ka bani bayanin gaskiya ka ji zance na. Asiya ta yi alkawari. Ka gani ku sai in yi tunani son ka a cikin zuciya na. Asiya ta yi alkawari. Sai na ce ai haɗin Allah baya wuya gane zance na. Asiya ta yi alkawari. So nake yi ki bani a ɗan lokaci kin ji zance na. Asiya ta yi alkawari. Sannu za ki ta fahimtar gaskiya kin ji mai sona. Asiya ta yi alkawari. Kawai ki ce mai kira sona mai sona shi da ke fata. Asiya ta yi alkawari. Sai ta ce min ka bana ran dan lokaci ka ji mai sona. Asiya ta yi alkawari. Dole ne in yi tunani kan kaunar ka mai sona. Asiya ta yi alkawari. Ban wata biyu na je ne tinkin kan kaunar ka zance na. Asiya ta yi alkawari. Nan na furta na ce mata a'a yayyawa kin ji mai sona. Asiya ta yi alkawari. Ban wata biyu ina iya zaucewa to sai mai sona. Asiya ta yi alkawari. San ki aini yana mini dan ba'a ka saka ne kaina. Asiya ta yi alkawari. Sai ta ce to gaban na duba zan sanar da kai mai sona. Asiya ta yi alkawari. Sai ku bi ni labari na gaba mai fans kuna jina. Da ni da Asiya kyakkyawa. Asiya kyakkyawa. Kun ga autar mata. Asiya autar mata.